Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. ‘Yan uwa barka da warhaka. Barkanmu da wannan rana mai albarka. Kuna tare da Jaiz TV, channel ne da yake kawo mana bayanai akan applications masu muhimmanci na Android wanda za mu yi amfani da su cikin sauƙi kuma da za su amfani mu yau da kullum. Application ɗinmu na yau shine mai suna Converter. Converter wani application ne wanda zai baka sanin value ɗin kuɗaɗe daban-daban. Masalan kana ji ana dollar, kana ji ana euro, to ya za ka san value ɗinsu. Kuma kai kana da naira ne, kana amfani da naira ko kana amfani da pound, to ya za ka san value ɗinsu. Don haka wannan application zai mana bayanin yadda za mu gane value ɗin kuɗaɗe. Kana da naira ɗaya, ya value ɗinta yake idan ka maida ta dala, ko kuma kana da dala ɗaya, ya value ɗinta yake matsayin naira, ko kana da riyal, ya value ɗin shi idan aka dawo da shi naira. Wannan application zai mana bayani kamar haka. Na farko za mu tafi Google Play Store mu je mu yi downloading ɗin wannan application ɗin kamar haka. Ga shi mun shiga ciki. Yawa za mu rubuta Converter. Yawa. Ga shi nan zai nuna mana Converter applications ɗin da yawa. Ga Unit Converter, Currency Converter Free, Unit Converter again. Za mu yi ƙasa, za mu je mu zaɓa wannan na nawa wanda ya fito man da shi na 5. Za mu yi alama a kan shi. Wannan. Ga shi nan wanda aka sa 100 a cikin shi, wanda aka sa Currency Converter Offline, shi ne za mu yi amfani da shi yawan Allah yadda. Za mu je mu yi downloading ɗin shi kamar haka. Already mu yanzu haka akwai shi a cikin wayar mu, riga mun install ɗin shi, mun saukar da shi a cikin manhajar wayar mu. Don haka ba mu buƙatar sai mun ƙara installing ɗin shi. Updating suke buƙata, updating kuma ba mu buƙatar mai updating ɗin shi yanzu. Idan muka gani ga yadda cikin application ɗin yake, kuma ba shi da nauyi, application ne mai ƙayatarwa, ba shi da nauyi, 1.6 megabyte ne. Kuma idan muka lura ga mutum kusan 500,000 da wani abu sun yi downloading ɗin shi. Yawa. Za mu koma yanzu mu je mu shiga cikin application ɗin. Amma kai idan baka da shi za ka yi install, kada ka manta za ka fara install kafin ka je ka buɗe cikin shi. Kamar da muke ga shi na a cikin wayar mu. Kamar yanzu zai buɗe application, bari mu je mu ƙara. Yau ga shi nan. Ga shi na cikin wayar mu alama. Yawa. Haka siffar shi take. Kamar da muke gani yanzu, ga shi nan ya sa mana USA dollar, Nigerian dollar. To bari mu ga yadda yake kafin mu fara amfani da shi. Idan kana so, akwai kuɗaɗen ƙasashe daban-daban. Mun ga Nigeria, USA, Dollar, Euro, British Pound, Chinese Yuan, Canadian Dollar, Japanese Yen, Mexican Peso, Indian Rupee. Ga su nan ƙasashe daban-daban, duka ƙasashen duniya suna da nau'i na kuɗinsu a cikin wannan application ɗin. Mun gani? Idan ma za ka search ne, ga search engine nan. In kana so ka sa Nigeria ko Niger, Nigeria ga shi nan ya fito. Ga shi nan ya fito.
To kana so ka canza kuɗinka daga dola zuwa sai ka zaɓa dola da haka misali gashi nan ga dola ga Nigerian naira. To sai ka sa misali dala 400. Dala 400 yana daidai da me? Miliyan 1,530,121.86. Wannan shine mene? Shine ke daidai da me? Dala 400. Afuwan na ce miliyan 1,100,000 da wani abu. Yanzu da muka sa dola 400 ga yadda ya bamu. Dala 400 ga yadda ya bamu yanzu. To mun san cewa dala 400 tana daidai da miliyan 1,531 da waɗansu abubuwa da suke kai. To idan kuma kana so ka gane cewa daga naira ne zuwa dola, to ya za ka yi? Abin da za ka shi ne za ka zo ka danna me? Za ka zo ka danna Najeriya gashi nan. Za ka danna yawwa ya koma sama yanzu. 4,000 Najeriya na daidai da dala 10.45 ga yadda yake. To misali mu bari mu canza. Idan muna so mu canza kuma daga naira zuwa wani nau'i na kuɗi, bari mu ga yadda yake. To misali British pound, yawa 4,000 yana daidai da me? British pound 8 British pound yana 8.12 na British pound. Wannan shine nau'in yadda zaka gane duk kuɗaɗen duniya ba tare da ka tambaye wani ba. Kana da wayar Android, abin da zaka yi me zaka yi? Kawai kana da buƙatan ka kunna datan ka ne. Da ka kunna datan ka, kana buƙatan ka shiga Google Play Store ka je ka ɗauko wannan application mai muhimmanci. Zai lissafa maka yadda ake yadda ake sanin balun kuɗi. Zai baka bayanin yadda ake balu da kuɗi. In za ka yi calculation ne, kana kasuwanci ko kana wani abu, wannan shine hanya mafi sauƙi da za ka taimaki kanka. Wanda za ka taimaki kanka, wanda baka buƙatan sai ka je ka gaya ma wani sirrinka ko ka yi kaza. Idan wannan shine zuwanka na farko zuwa wannan channel mai albarka, ɗan uwa danna mana alamar subscribe. Idan wannan bidiyon ya ƙayatar da kai, ɗan uwa danna mana alamar like. Mun gode, sai anjima.